in dan bid'a ya haɗu da dan kalakato ya haɗu da dan kaza ya haɗu da dan kaza ya me sabo a ciki? Akwai sabo a ciki? Babu sabo wallahi a ciki, ba sabo. Wannan ga mai ilimi, ga mai neman gaskiya yana daɗa nuna maka ina tafarkin yake. Kai kirari ake maka shehul hadisi, sai wani wanda ya ce shi bai yarda da hadisin ba ƙarya, kuma ya zo ya ziyarce ka kuka gaisa kuka kama hannu kuka jinjin, to me aka kenan? Yanzu waye zai bar nasa? Shine Allah ya ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum, kar su taɓa muku kwarjini, wallahi ba gaskiya bace ba. Ga mai imani gaskiyar tana daɗa fito masa a fili. Shine falamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan. Lokacin da sahabban annabi suka ga kungiyoyin kafirai da munafikai da mushrikai sun hada kai, suka ce tab, Allah da ma'aiki sun yi gaskiya, daman sun gaya mana za a zo nan. Sai Allah ya ce wa ma zadahum, ba abin da ya kara musu illa imanan, sai imani da sallama wa Allah. Amma yanzu mai raunin imani sai ce sun faɗi mana kai, za su yi nasara a kanmu. Daman haka tarihi yake, maimaita kansa yake. Gaskiya sai ta ware, ƙarya sai ta ware, to sannan sai Allah ya aikinsa. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. A wata ayar Allah ya ce wal yumahhisa Allahu alladhina amanu wa yamhaqa al-kafirin. Ma kana Allahu liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib liyamiza al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd fayarkumuhu jami'an fayaj'aluhu fi jahannam ulaika humul khasirun. Duk wannan Qur'ani ya riga ya gaya mana. Sai Allah yayi tankade yayi rairaya, sai gaskiya ta fito an ganta. Wanda yake da rabon ya karɓe ta, wanda bai da rabon ya karɓe ta fito ya ganta sannan ya ƙi karɓarta, to shikenan Allah ya kafa wa kowa hujja, sai a ci gaba da tafiya kuma har a je alkiyama. In an je lahira baka karɓi gaskiya ba, Allah zai gaya maka gaskiya bata zo maka ba. alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Manzanni ba su gaya muku ba za a yi wannan? qalu bala walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin. Sai su ce ya Allah tabbas mun gani, sai dai mai rabon shan duka bari bata magani. Allah ya